Dan majalisar tarayya mai wakiltar Kaita da Jibiya ya samar da hanya mai nisan kilomita 41 wadda za ta lashe zunzurutun kuɗi har naira miliyan 10,000 da miliyan 400. Hanyar wadda ta haɗa ƙaramar hukumar Jibiya da Batsari ta fara daga Kukar Babangida, Zaure zuwa Jarkuka, yan gayya da garin Gabas, sai Tantirai da Gangara da Sardaduwa da Tsugunni da Tsaraki da Magarya, Tankuri ta bulle zuwa Yar Maiwa da ke bisa hanyar zuwa Batsari daga garin Katsina. Da majalisar tarayya Honorable Sale Soli ya samar da wannan hanya ne domin lura da kuma la'akari da yi da wahalar rayuwa na zirga-zirga na yau da kullum da matsalolin tsaro da al'ummar yankunan suke fama da su. Idan za a iya tunawa, a ranar 8 ga watan 8 shekara ta 2020 da majalisar ya jagoranci wata tawagar injiniyoyi daga ma'aikatar ayyuka ta ƙasa domin duba wuraren da hanyar ta shafa tare kuma da tattara ƙididdiga na abin da hanyar za ta lashe. Da majalisar shine ya sanya bukatar hanyar a cikin kasafin kudin shekara ta 2020 duba da matsalolin tsaro da yankin ya sha fama da su. Ya zuwa yanzu aikin hanyar ya kai kashi 20 daga cikin 100 a lokacin da suka dauka da fara aikin. Suna ci gaba da zubin kasa da bajewa da kuma gina kwalbatoci, inda hanyar ta kunshi gina manyan gadoji guda 2 saboda yanayin tsaron yankin, domin aikin ya tafi lafiya lau kuma cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ga 'yan kwangilar da ke aikin hanyar an tanadi jami'an tsaro da ke sintiri kullum domin ba da tsaro ga masu aikin.